Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A ranar 3 ga wannan wata da za mu shiga a gobe, wato watan biyu na shekarar 2023, ake saka ran wato dai darakta kuma jarumi a fina-finan Hausa ta Kannywood, wato jarumi Ali Nuhu da kuma jaruma Rahma Sadau da su jarumi Yakubu Muhammad za su saki wani fim ɗinsu wanda aka yi masa suna da turanci The Plan. Wato dai wannan shiri ne wanda za a sake shi a manhajar nan ta Netflix, wanda dai kun san Netflix suna sassaka wato fina-finai ne wanda ya zama tsayayyen fim wanda duniya za ta iya kallo ba tare da ana jin akwai wani matsayi da fim ɗin ba zai iya takawa ba. Idan muka tsaya muka yi la'akari, za mu ga Netflix ba su fiye saka fina-finai wanda ya jibanci al'amuran Hausa ba, duba da a baya an samu kalubale kala daban-daban wanda suke gani 'yan fina-finan Hausan ba sa tsayawa su inganta shirin nasu yadda zai kai matakin da su Netflix ɗin za su iya amfani da shi. To yanzu dai tsare-tsaren da Netflix ɗin suka bawa 'yan fina-finan Hausan sun fara bin wannan jadawali, wanda fina-finan Hausa ya fara shiga wato cikin wannan jadawali. Kuma dama su Netflix ba ruwansu da maganar yare, magana suke na tsaya a fim ya tsaya kan labarin da ya kamata a yi, kuma aiki da ƙwararrun kayan aiki wanda hoto zai zama ya inganta yadda ya kamata, kuma ya zama na cewa an isar da saƙon da ake so a isar. Wannan kamfani na Netflix wasu lokuta sukan bawa wato 'yan fina-finai da dama na duniya kuɗi don su yi fim, wanda an saki fim ɗin an siyarwa mutane a duniya, sai a fidda kuɗin su ciri kuɗinsu da ɗan ribar da za su cira su dawa wanda suka yi fim ɗin ribar su. Wannan dai Netflix kowa ya riga ya sani ana yin rijista da su ne, wanda kana iya zuwa manhajar nan ta Play Store ka ɗauko wato Netflix ɗin ka kuma rijista da su akan wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Kazalika in sun ka saki fim akwai yadda ake biya domin a kalli wannan fim ɗin akan wannan manhaja. Yanzu dai wannan fim ɗin mai suna The Plan zai samu wato ingancin karbuwa a cikin wannan manhaja, wanda za a sake shi nan da kwanaki 3 masu zuwa insha Allahu a cikin wannan manhaja, kamar yadda dai kuka sani. Gidajen jaridu da dama ne suka halarci wato sinima, wato dai wajen yadda za a saki wannan fim mai suna The Plan. Kamar yadda kuke gani, wannan gidan jaridar NTA ne yake tattaunawa da Rahma Sadau, wanda kusan ita ce gaba, ko kuma a ce wannan shirin wato kusan nata ne. Kazalika akwai jarumi Ali Nuhu a cikin wannan fim ɗin, wanda za ku ga su ma 'yan jaridu sun tattauna da shi. Akwai Yakubu Muhammad, akwai su Nafisa Abdullahi da shauran dai dukkan jarumai da suke iya furta wato kalmar turanci ba tare da inda ba. Wannan fim ɗin za a iya cewa kusan wani sabon version ne, ko kuma sabon salo ko tsari na yadda fina-finan Hausa suka fara samun ingancin kayan aiki da kuma iya juya yare da aka haife su a ciki zuwa wani yaren, domin su ma fim ɗinsu ya zama yana karo da fina-finan kudancin Najeriya da ma kuma fina-finan duniya baki daya. Wannan dai za mu iya cewa tamkar wani sauyi ne a cikin harkar fina-finan, wato duba da yadda duniya take tafiya. Yanzu dai abin da ya kamata mutane suna iya wato kallon wannan fim ɗin mai suna The Plan, wanda hakan ne zai baka dama wajen fassara abin da ka iya nazarta da kuma yadda aka tsara fim ɗin, da kuma yadda aka zuba kayan aiki da kuma manya-manyan jarumai, da kuma yadda aka tsara salon aikin. Wannan fim ɗin The Plan fim ne da aka daɗe ana dakonsa, fim ne da aka daɗe ana jiransa domin ganin wani irin sako yake kunshe da shi. Hakika fim ɗin ana tunanin ya zo da sabon salo da wasu al'amura daban-daban
wanda zai ɗauki hankalin masu sauraro, wanda ba iya masu jin yaren Hausa ba, mutane a faɗin duniya suna iya kallon fim ɗin saboda yaren da aka yi amfani da shi yaren Nasara.